faduwa sannu sannu min alan waka na yan uba Saran gamji suke yi, gamji ya ki faduwa. Sannu sannu amina alan waka na yan uba. sarki mai biyan bukatu bayyanta sarrafi mai yau har da gobe Allah kai mini tallafi komai kinsa ko rashin yinsa kake da zarrafi na zo ne ina bara kare da kabar ni mai nawa Saran gamji suke yi, gamji ya ki faduwa. Sannu sannu amina alan waka na yan uba. na saba baka na fara yabo zan yi garkuwa mi ko yabo ga mamman dan abudu nan kuwa sai in wuce da bai tuka na san bani damuwa mai duka yo salatuka nan kasu mai yawa Saran gamji suke yi, gamji ya ki faduwa. Sannu sannu amina alan waka na yan uba. sallala na biyu kan zillada mujtaba har ali da duk sahabbai na saban cire suwa na sanyo da tabi'i na daban san kamar su ba ka sa shurafa wanda ba kai irin su ba Saran gamji suke yi, gamji ya ki faduwa. Sannu sannu amina alan waka na yan uba. na yo salama a gidan mai waka yabon wani an ce dole ne a yau shi yasa na tashi ne na ɗau waraka da alƙalami don yaban ka ne sai na yo shi ko ina ne ma babu fargaba Saran gamji suke yi, gamji ya ki faduwa. Sannu sannu amina alan waka na yan uba. Alaminu tujuma barka da waraka ni ne dai na sake zauwa a cikin yabo naka domin ba abin da zan maka da zai wuce haka kashi fa babu kalluma na yaban naka shugaba Saran gamji suke yi, gamji ya ki faduwa. Sannu sannu amina alan waka na yan uba. ga dubu wadari sannu uban su zahara mijin Khadija yaya ga Khadija kubura zaman ka lafiya mai kyawu da jaddara mai gida a shafa kai na dodo na yan uba Saran gamji suke yi, gamji ya ki faduwa. Sannu sannu amina alan waka na yan uba. Gadina da gobe sauri an cimma lokaci an kawo gaban rabo an wuce yan kulafuci yau ga martaba tana ta gusawa an kai gaci daga tara amina alan waka muje gaba Saran gamji suke yi, gamji ya ki faduwa. Sannu sannu amina alan waka na yan uba. Saran gamji suke yi, gamji ya ki faduwa. Sannu sannu amina alan waka na yan uba. shi dai lokaci jiransa muke bai jiran mu yau da gashi mun jira kuma har ya ishe mu sarauta gida da daji to ya aka yi da mu sai dai haƙuri a bar mu da ku nake yan uba Saran gamji suke yi, gamji ya ki faduwa. Sannu sannu amina alan waka na yan uba. ta yi gwagwarmaya da dama mun shaida haka ne babu mugunta ba a dawa halin ka bayyane kai mutum a baya mun gana mini sirri ne fara na kyale kuma je zuwa gaba Saran gamji suke yi, gamji ya ki faduwa. Sannu sannu amina alan waka na yan uba. mai daraja
na asali, tsatso ne na Fatima matar sayyadi Ali. Kai lamarin ka sai ilahu mutum bai ishe ka ba. Saran ga miji suke gamji yake faduwa. Sannu sannu Amina Alan waka na yan uba. So nake ka bani dama in fito a bayyane, in bayyana wa duniya ni hadimin ka ne. Duk da dai kana faɗi cewa ni kanin ka ne, amma fa babu laifi in kiraye ka uba. Saran ga miji suke gamji yake faduwa. Sannu sannu Amina Alan waka na yan uba. Da ma ina da hancin guda irin gada, in fito in dinga juyi a gaban ka mai gida. Murna farin ciki ba su misalto abada, inda dai nake ganin nasarori kana gaba. Saran ga miji suke gamji yake faduwa. Sannu sannu Amina Alan waka na yan uba. Rayuwa tana da sauki ban gana haka ba, sai zaman mu da Aminu na fahimci haka ba. A gurin mu'amala ni ban san kamar sa ba, kwarjini da mamuyi ba ya ɗasi shugaba. Saran ga miji suke gamji yake faduwa. Sannu sannu Amina Alan waka na yan uba. Alhamdulillah godiya a gurin mamallaki da ya bani dama na yau waƙar daki-daki. A ce yaban Aminu sun gaboy babu ni ciki, sai kamar a ce a suya ba sanya albasa. Saran ga miji suke gamji yake faduwa. Sannu sannu Amina Alan waka na yan uba. Sai saran ka suke gamji ka ji faduwa, sannan Amina Alan waka na yan